Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ƴan uwa barkanmu da kasancewa a wannan class namu mai albarka. So kamar yadda kuka sani mun yi bidiyo akan yadda zaka buɗe Exness wannan kenan da kuma yadda zaka yi connecting ɗin shi da MetaPipe ɗinka wannan kenan. So wasu sun ce basu gane yadda za su buɗe tradingview ba, so naga ya dace mu ƙara yin bidiyo akan yadda za su buɗe. So da farko abu da zaka fara yi zaka shiga tradingview ɗinka ne kamar haka. So in ka shiga tradingview ɗinka zai buɗe maka kamar haka. To abu da ya kamata ana so ka yi register da tradingview ɗin, sabida idan yanzu ka yi register tana da amfani. Ko da ka je ka yi login Gmail ɗinka a kwamfuta kuma akwai a wayarka, so duk sanda kake son ka buɗe tradingview ɗinka zai zamana ba sai ka canja ba, kawai zai ɗora ne akan inda ka tsaya. So zaka zo ka danna continue with Google, bara ku gani. So in na danna continue with Google zai kawo maka mail ɗinka da kake using da shi. So alal misali ga wannan nan zan buɗe da mail ɗina. So na yi clicking. So kamar yadda kuke gani na yi clicking gashi nan ya buɗe min nan. Yanzu already na yi register, in na zo nan gurin zan ga sunan mail ɗina gashi nan a nan gurin. So zan koma nan, na dawo nan kan watch list. In na zo kan watch list, abin da ya kamata ka yi a nan shine zaka zo kai clicking nan plus ɗin. Before ma kai clicking kan plus ɗin bara ku ga, zaka zo ka goge waɗannan abubuwan duk da suke nan gurin. Zaka zo ka cire, ga delete nan sai kai deleting. Waɗannan duk na crypto ne, sai kai deleting, sai kai deleting. So kamar yadda dama na gaya muku pair ɗin da zamu dinga trading waɗannan ne ga su nan Euro da kuma GPP, sai ka zo ka cire waɗannan. Dama mun gaya muku ita wannan DXY ɗin wajibi ne mutum ya batta, wajibi ne mutum ya batta. Duk sai ka ciccire. So idan ka batta ita wannan DXY ɗin sabida ana amfani da ita wajen yin analysis ne. So haka in a kwamfuta ne su ma haka zaka bi kai removing. In kuka zo ta nan, abin da yasa nake muku, idan kuka zo direct ta nan gurin sai ka rubuta su pair ɗin da kake so, GBP USD. So kamar yadda kuke gani wannan shine, wannan shine. So sai in yi click haka, sai in click a jiki. In nayi click kun ga ya fito a ƙasa. So sai in ƙara taɓa kan plus ɗin, sai in danna Euro USD. Kun gan shi nan wannan? Sai in yi click, sai in ƙara taɓawa. So kun gan shi ya fito a nan gurin. To gold dama ba na trading ɗinka bane ba, in kana beginner bai kamata ma ka sa shi a nan ba. To kamar yadda kuke gani gashi nan mun saka abubuwan mu da muke so mu dinga using da su. So in muka danna nan a nan gurin ma za ku ga iya su muke gani gashi nan. To yanzu alal misali ga mu akan Euro. So ya za ka yi ka saita su wannan chart ɗin ka fito da abubuwan da ya kamata ka dinga yin amfani da shi wajen yin trading. So za ka zo ka danna akan wajen plus ɗin nan. In ka danna akan, ba ma wajen plus ba, mu fara zuwa ku ga nan. In ka danna a kai, waɗannan abubuwan su ake da buƙata wajen yin trading. Ku kalle su zan fito da su. Za ka zo ka danne akan kowanne ne. Kun gani trend line, sai ka taɓa stand nan. Za ka sa shi a favorite. So mun sa shi, sai ka ɗauko horizontal line. Ga su nan waɗannan abubuwan su ake amfani da su wajen yin analysis. Duk wani analysis da za ka yi kusan sai ka yi using da su. Ga Fibonacci nan, retracement. Ga su nan brush, shi ma brush ya kamata ka fito da shi. Sannan sai ka sauko ƙasa, ga test nan, sai ka yi selecting akan test. Bayan ka yi selecting akan test, sai ka zo nan gurin, ga long and short nan, sai ka fito da su. So kamar yadda kuke gani waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ake amfani da su wajen yin analyzing na market. So idan kana so su fito a nan gurin, kun gan su sun fito a nan. Idan ina so in cire su bar nan gurin, me zan yi? Sai in danna akan nan. In na danna a nan ɗin, so gashi nan za ku ga, bara ku ga na jawo. Sorry, bara ku gani. Kun gan su? So zan danna nan gurin ne in ina so su fita daga kan screen ɗina. Kun ga sun fita daga kan screen ɗina, ba sa nan. Idan ina so in dawo da su, zan taɓa nan gurin ne.
so za su dawo. To sai abu na gaba shine kun ga wannan layin gashi nan da yake cikin screen ɗina, in ina son in cire shi akwai yadda ake a cire shi shima, shi kansa wannan layin in kana so ka cire shi da yadda za ka yi. Yawwa, bayan haka sai wannan abun za ka zo ka danne a kansa ne, ko da yake yawwa, in ka danne a kansa gashi nan ya kawo nan, gashi nan volume, sai ka cire shi, kun gan shi nan volume ɗin, sai ka danna OK. Kun ga mun cire shi yanzu baya nan. Yawwa, sai kuma ka zo nan gurin ga chat nan, sai ka danna akan chat. So in ka danna akan chat, wannan kandilan da suke ciki nan wa'innan ja da blue ɗin, in kana son canja musu kala ma za ka iya canjawa. In kana son canja musu kalo za ka iya canjawa. So amma yanzu mu ba wai canja su ne, ba shi muke so mu yi ba. Idan muka danna chat, gashi nan mun danna chat, so in kana so ka canja musu kala za ka iya canja musu kala. Bara ku ga, sai ka ƙara taɓa nan ɗin, in ka taɓa sai ka daɗa komawa kan chat setting. Bayan ka shiga chat setting, sai ka zo nan gurin sai ka cire, sai ka danna nan. So bayan ka canja, kamar yadda kuke gani background ɗin shi kansa kan chat ɗin za ka iya canja mai kalo zuwa kalar da kake so, kamar yadda kuka ga na sauya, kun gani na sauya mai kalo. So duk ta nan ake sassauyawa da abubuwan dai da suka kamata. So za mu bar shi a fari ne, in ma baƙi kake so za ka iya mai da shi, so amma ya fi kyau ma a farin. So za mu mai da shi farin, kun gani kamar yadda kuke gani ga kan chat ɗinmu nan ya haɗu ya kammalu. So haka ake saita trading view.